Mafi yawan AI tools da ake amfani da su na kuɗi ne ba kyauta ba ne ba. Kuma yawancinmu yanzu ne muke gina hanyoyin samun kuɗin da wannan abubuwan da muke yi, balle a ce za mu iya ɗaukar kuɗaɗenmu maƙudai mu dinga biya domin amfani da AI tools. A wannan bidiyon zan nuna muku wata hanya mai amfani da za ku iya amfani da yawancin AI tools a kyauta ko da kuwa na kuɗi ne. Idan kai sabo ne a wannan shafi namu, ka tabbatar ka yi following ɗinmu a Facebook da TikTok, sannan ka tabbatar ka yi subscribing ɗinmu a YouTube, kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan sababbin bidiyoyin da muke ɗorawa a wannan shafi mai albarka. Dukkan AI tools ana yin amfani da email ne wajen yin rijista da su. Sannan bayan an yi rijista, sukan ba da damar yin amfani da wasu ɓangarori na abubuwansu a kyauta zuwa wani ɗan ƙaramin lokaci. Da zarar ka cinye lokacinka ko kuma 'yar damar da aka baka ta farko ta kyauta, shikenan sai dai ka haƙura ko kuma ka biya kuɗi ko kuma ka ƙara buɗe wani sabon account ɗin domin ka ƙara samun damar amfani da shi kyauta ta ɗan wani lokaci. To waye yake da damar buɗe email bila adadin saboda kawai ya dinga amfani da AI tools kyauta zuwa wani lokaci? Akwai wahala a ciki. Dama kuma amfanin email wajen buɗe AI tools ɗin shine verification. Yanzu a wannan bidiyon zan nuna maka wata hanya da zaka iya mallakar email ko guda nawa kake so, wanda zaka dinga amfani da su wurin buɗe AI tools ba tare da sai kana shan wahalar buɗe Gmail ka fama wataƙila ka rasa lambar da zaka saka wurin buɗewar, ka rasa yadda zaka saka su akan wayarka da sauransu. A'a, wani tsohuwar hanya ce. Zan nuna maka yadda zaka iya mallakar email a cikin minti ɗaya, wanda zaka iya amfani da shi wurin creating na kowane irin account da kake so a kowane irin tool. Sannan in ka gama amfani da shi ka ƙara buɗewa yanzu ba tare da ka sha wahala ba. Sannan idan damar amfaninka da shi ta kyauta ta ƙare, ka ƙara haɗa wani email ɗin cikin sauƙi, ka ƙara samun wata damar nan take. Mu je mu gwada mu gani. To a yanzu zan nuna mana yadda mutum zai iya buɗe wani email ya ba amfani da shi a cikin sauƙi ba sai ya sha wahalar buɗe Gmail ya zo yana ta faman saka lamba da abubuwan numbers na verification da sauran abubuwa. Duk ba sai mutum yi wannan ba, cikin hanya mai sauƙi mutum idan ya ba hanyar abin da za mu nuna masa yanzu zai iya yi wannan abin insha Allah ta'ala. Abin da mutum zai fara yi shine idan ya hau kan, misali yanzu za mu yi rijista ne da Heygen wanda muke so su yi, mun yi amfani da shi kila damar da suka bamu ta ƙare. Damar da suke bawa free users shine mutum zai iya haɗa bidiyo guda 3 ne a wata ɗaya, sannan kowane bidiyo zai iya ƙunsar minti uku ne. Wataƙila yanzu mun gama haɗa bidiyon guda 3, kuma muna son mu ƙara haɗa bidiyo gobe, ba sai mun jira wata ɗaya ƙarewa sannan mu ƙara haɗa wasu guda 3 ba. Yanzu za mu zo mu rijista, mu ƙaddara ba mu da wani email ɗin da za mu yi rijista da shi. Idan muka zo muka danna wannan sign up ɗin wanda ana ake rijista da application ɗin, idan ya buɗe mana za mu yi abin da za mu yi na gaba. A yanzu nan gashi ya buɗe mana, za mu yi amfani da email. Dama na faɗa kuma da yawanci abubuwan da ake amfani da su gurin yin rijista na AI tools ana amfani da email ne. To yanzu za mu buɗe email, amma ba mu da email ɗin da za mu buɗe. To yanzu ya za mu yi don mu sami abin da muke buƙata? Sai mu je mu buɗe email temporary da za mu yi amfani da shi. Misali yanzu kawai sai mu hau sai mu ce ya ba mu 10 mail. Wannan 10 mail ɗin kamfanonuwa ne da suke providing email da yake aiki temporary saboda irin waɗannan ayyukan. Yanzu da muka buɗe wannan na farkon, gashi nan muna jira ya gama buɗe mana hankali. Da ya buɗe mana za su ba mu email da za mu yi amfani da shi gurin buɗe account ɗin can, da mun buɗe kuma za mu iya amfani da shi kamar yadda gashi nan yana buɗe mana a hankali. Ya gama buɗewa zai kawo maka wurin verification sai ya tabbatar kai ba robot ne ba, kai mutum ne. Wani sa'in zai yi cikin da kansa ya wuce gaba, wani sa'in kuma zai baka dole sai ka danna sannan zai wuce. Gashi nan yanzu mun danna, sai ya wuce. So yanzu yana gama buɗewa ɗin nan, yanzu za su ba mu email da za mu yi amfani da shi wurin register wancan application ko wancan tool da muke so. Yanzu gashi nan ya buɗe mana kuma mun copy wannan email ɗin, za mu koma minimizer mu je mu koma wancan Heygen ɗin domin mu saka wannan email ɗin. Gashi nan mun saka, sannan kuma za a tura mana code. Dama amfanin saka email shine su tura maka code na verification don su tabbatar kai ne. Idan ka saka email ɗin da ba mai kyau bane ba, har kenan ba ka iya samun verification code ba.
Amma yanzu mu koma kan wannan email ɗin, da mun je mun duba za mu ga har saƙon ya shigo mana. Saƙon ya shigo mana, za mu buɗe shi, muka buɗe shi za mu ga code, gashi nan code ɗin da suka turo mana daga Hagent. Gashi nan mun kwafe shi, da muka kwafa za mu ƙara komawa mu je mu pasting ɗin wannan code ɗin kamar yadda muka kwafe shi. Okay, da mana kwafi ba sai dai mu je mu kalla, sai dai mu rubuta shi da kanmu. Misali yanzu mu koma code ɗinmu shine 433856. 433856. Gashi nan za mu je mu saka kamar yadda kuke gani 433856 kafin kamar haka ne. Kun ga yanzu ya mana register. Yanzu za mu saka password, misali mu kwafi wannan password ɗin amfani shi yana amfani. Gashi nan sai muka clicking ne za mu create na account na Hagent. Yanzu ya faɗa mana cewa registration completed. Yanzu mun yi register wannan application ɗin na Hagent tare da temporary email, kuma za mu iya amfani da shi domin mu ƙara samun wannan damar da za mu iya yin bidiyo guda 3 a wata ɗaya. Idan muka iya gama amfani da shi a yanzu kuma muna buƙatar mu ƙara yin wani account ɗin yanzu ta wacce hanyar ɗin, Temp-mail ba su taɓa gajiya da baka email ba. Ko yanzu in kai refreshing, kana refreshing za su ƙara maka sabon email, ba ruwansu da wancan. Ta wannan hanyar za ka iya amfani da AI tools da dama da kake so ka amfani da su ba tare da ka sami matsala ba. To wannan shine abin da za ka yi amfani da shi don wannan tsaro. Na san yanzu wasun ku sun fara dariya saboda ba su taɓa sanin akwai irin wannan hanyar ba, kuma na san kun tabbatar cewar wannan hanya za ta taimake ku sosai wajen yin amfani da abubuwa da dama wanda ba ku da buƙatar buɗe email da yawa wajen yin amfani da wasu abubuwan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku ba mu gudunmawa gurin yin like da share ɗinsa don wasu su amfana da abubuwan da muke gabatarwa a ciki.